Tinubu support guru na Tinubu, ta Umar na Tinubu, Tanko ya kasi na Tinubu, Tinubu support guru na Tinubu, James Felek yana nan na Tinubu, Mr. Felek amana na Tinubu, kan uga yana nan na Tinubu, Umar Tanko ya kasi na Tinubu, TSG group kenan na Tinubu, Tinubu support group Dr. Umar ne na Tanko ya kasi na Tinubu, da daga bakai kana na lafiya Tinubu, na Tinubu jarumin duniya na Tinubu, masu ƙasa kuna na lafiya Tinubu, TSG group kun iya gyara ƙasar mu matin jiya shugaban ƙasar mu Najeriya na Tinubu, ga Bola na Tinubu, Bola na Tinubu, Bola Ahmad da ɗa lafiya shugaban ƙasa kana lafiya Dr. Umar yana lafiya Mr. James Felek yana lafiya baiwar wannan nahiya Tinubu jarumin duniya TSG group mun tsaya askar ne yake tambaya wai ina su yi kai duniya da masu ƙasa muke mu ce maganar ba falle ɗaya ba, ba falle biyu ba ba falle uku ba kai ka gaban turmi malam ne sai dai kundi a siyasa